malam Guruntun ya faɗi likitan zuciya, tabbas haƙiƙa haka wasu daga cikin manyan mu suke na Najeriya. A'a, mi ka samu a cikin gwamnati? Ni ma idan na kai can mi na samu? Shine kawai ya waso so kawai. Ba wai ana ta yaya za a gina al'umma ba, ta yaya Najeriya za a samu maslaha, a samu ci gaba. Ba haka nan, kowa idan ya kai abin da ya kaso, abin da ni ga wane ya samu sai shi zan samu, ko kuma sai na fi shi. So abin ya zama kenan gasa. To a dan haka ne yasa Najeriya ta mu gata nan dai, kawai abin da muka roƙo Allah shi muna magani, Allah shi gyara mana. Shi yasa da yawa ba duka ba, da yawa mutanenmu ba wai gyara suke so ba, mafita suke so. Da yawan mutanenmu man sagir ba wai a gyara kasar su ma suke so ba, a'a mafita suke so, kowa shi ma ya samu abin da ka samu yake so. Shi ba damuwansa a gyara makarantar anguwansu ba, a'a damuwansa shi ma ya samu kuɗi ya kai ɗansu can. To kai in ka ɗauka damuwansa a gyara makaranta ne, to sai ka yi fele. Jama'a mun fahimta? Motar da kake shiga shi ma damuwansa ya samu mota ne. Shi yasa idan ɗan siyasa ya zo da mota sai ka ga yana rawan jiki. In an ba shi motan kuma shi kenan sai ya goyi baya. Saboda dama shi damuwansa kenan. Ga nan duk makarantunmu, gidajenmu na kewaye da su, duka sun mutu sun lalace. Wa zai ce maka makwabcin makarantar na kwana da tashi da takaicin wai makarantar nan ta mutu? Damuwansa ya samu kuɗi kai ɗansa can. To su azzalimin sun gane damuwarku shine abin hannunsu, wai a ce taliya kaza kaza, ai komai aka kawo mutanen mu za su karba. Su azzalimin sun san damuwan talakawan, kai ne baka fahimci talakawan da kyau ba.